الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العابدين والأئمة أربعة مجتهدين ومقلبيهم بإحسان إلى يوم الدين. amma ba'adu ayyuhal ihwa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai alkhairi, a wannan jama'a masu alkhairi masu albarka, wannan masallaci namu na babban mutumi mai alkhairi, mai martaba sarkin kofar zazzau. Allah ta'ala kai mishi rahama. Amin. Mun taru ne domin gabatar da juma'a. Allah ta'ala ya karba mana, ya amsa mana. Amin. Allah ya sanya mana a mizani. Yau dan abin da zamu tattauna duk da lokaci yayi nisa, a ya hakuri da muryar nawa ina mura. Abin da zamu tattauna yau da ikon Allah shine game da falala da daraja da ladabi na juma'a. Ya ku bayan Allah masu alkhairi masu albarka, juma'a dalilin da aka sanya mata juma'a bi ma'ana aljami, kowa ya rufe masallacin shi, kowa ya rufe rumfan shi, kowa ya rufe shagon shi, kowa ya ije inda yake neman kudin shi, mu zo mu haɗe a wuri ɗaya mai sallan juma'a. Shi yasa aka sanya mata suna aljuma'a bi ma'ana aljami. Allah ta'ala yake gaya mana يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسأوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله يكي mana يا أيها الذين آمنوا، ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah. Sai Allah ya ce izanu diya lissala, diyayen da aka kira sallah na biyu a ranar juma'a, ladan ya kira sallan farko to ba shi ba, zai kira sallah na biyu. Yayin da aka kira sallah na biyu to mi yawmil juma'ati, na ranar juma'a, sai Allah ya ce fas'au ila zikirillah, ku yi gaggawa ku taho ku zo wurin ambatan Allah. Wazarul bai'a, duk wani siye da siyarwa, duk wani kasuwanci, Allah ya ce ku bar shi. Sai Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan in kuka aikata haka shi yafi muku alhairi, shi yafi muku komai, shi yafi alhairi a gare ku. Sai Allah ya ce in kuntum ta'lamun, in dai ku kun san abin da kuke yi.
to me yake nuna mana? Yana nuna mana falala da daraja na ranar juma'a. Yayin da aka kira sallah na biyu, duk wani abu da kake yi ka haƙura ka bar shi. Malamai suka ce yayin da aka kira sallah na biyu, ko ɗaura aure aka yi a wannan lokacin bai ɗauru ba. Malamai suka ce duk kasuwancin da aka ƙulla yayin da aka kira sallah na biyu ya shiga cikin haramci, Allah ya haramta. Saboda mene? Allah ya ba mu umarni ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran, sai ya ce la'allakum tuflihuna. Allah ta'ala ya sake ce mana wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. Allah ta'ala yake ce mana wa iza ra'au tijaratan, yayin da aka zo da karauka, aka zo da kaya, aka zo da hatsi, aka zo da abinci, aka zo da dabbobi, kasuwa ta cika makil, tijarata kenan. Aw lahwalin faddu, ko mawaka da kiɗa da waka da goge da kaza da kaza, duk mawaka da suke aikatawa suka zo, to kaku kuskura ku ɗaya daga cikin waɗannan. Kar ku bi masu karaukan abinci, ku haƙura duk yunwan da kuke ji, ku haƙura. Kar ku bi makiɗa da mawaƙa da masu goge da masu algaita da masu kaza, kar ku bi su, ku haƙura. Shine aula walin faddu, sai Allah ya ce in faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Sahabbanka ya manzan Allah sai suka juya, suka waiwaya, suka bi waɗannan masu abincin, masu karaukan da suka zo da abinci da dabbobi da kayan ni'ima. Sahabbanka sai suka juya suka bi su. Sahabbanka sai wasu suka juya suka bi makiɗa da mawaƙa da sauransu, duk suka bi su, su more, su sha kiɗa, su ji daɗi. In faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, suka juya baya suka bi ka kai kuma ya manzan Allah, wa tarakuka qa'ima, suka barka tsaye kana hudu ba. Abin nan da suka yi Allah ya hushi, bai ji daɗi ba, Allah bai so, Allah bai yarda da haka ba, amma Allah bai tsine musu ba. Me ya faru? Sai Allah ya gaya ma manzan Allah, ba su labari, qul ma indallahi, lallai abin da yake gurin Allah na aljanna, na rahama, na ganin Allah, na dace, na tsira saboda bala'in ranar alkiyama, khairun, wallahi shefi alhairi min Allah wa min tijara, sama da wannan kasuwancin da suka bi a guje, suka je su karɓo hatsi, suka je su karɓo dabbobi, suka je su ci kasuwa su more. Wallahi abin da yake wurin Allah ya fi wancan alhairi. Wa minat tijara, duk ya fi wannan kasuwancin nasu alhairi. Sai Allah ya ce wallahu khairur raziqin. In arziki kuke nema, wallahu khairur raziqin, Allah shine mafi alhairi mai bada arziki. Allah yake ce mana wa ma min dabbatin fil ardi, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wa ma min dabbatin fil ardi, ci gaba, guda biyu ne. وما من دابة في الأرض إلا في الله رزقها وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه. كارنتو
illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay. Allah yake ce mana wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. Babu wani halitta a bayan ƙasa, dabba anan ba ana nufin dabbobi ne kadai ba, la ana nufin dan adam, ana nufin dabbobi duk sun shiga. wa ma min dabbatin fil ardi, babu wani halitta a bayan ƙasa illa alallahi rizquha, face arzikinta yana gurin Allah. Allah ya tanada mata ya ije. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana lan tamuta nafsan hatta tukmilu rizquha wa ajaluha. Babu wata rai da za ta fada ta mutu hatta tukmilu rizquha, har sai ta kammala cinye arzikinta, wa ajaluha, sai ta kammala cinye ajalinta. Kana cinyewa an gama. Shi yasa ka'idan dan adam in an ce zaka shekara 70, to ana haihuwanka daga yau kana kwana a 70 an rage kwana daya. Ragewa za a yi ta yi, za a yi ta ragewa har sai ya zama sauran kwana daya. Kwana dayan nan sai ya zama sauran mintoci, bayan awoyi saura mintoci, saura seconds, shikenan. To ashe ya nuna duk abin da kake fafutukan nema, arzikin na Allah ne, yana wurin shi, nema a wurin shi zai baka. wa ma min dabbatin fil ardi, again, babu wata dabba a bayan ƙasa, wala ta'iru yatiru bi janahihi, babu wani tsuntsu yatiru bi janahihi wanda yake tashi da fukafukai. Allah ya ce illa umamun amsalukum, face al'umma ne kaman irin. Sai Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay summa ila rabbikum tuhsharun. Ba mu ɓoye muku komai a cikin alkur'ani ba, kuma summa ila rabbikum tuhsharun, wallahi zuwa ga ubangijinku za a maida ku. Ayoyin nan guda biyu me suke karantar da mu? Suna karantar da mu na farko dogara ga Allah, na biyu suna ƙara bayyana mana daga cikin halittun Allah ga wanda muke gani ba su isa ba, kaskantattu ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, amma sai Allah ya ce al'umma ne kaman ku. Allah ya ba su basira, Allah ya ba su hikima, sai dai Allah ya zare musu hankali. Da Allah ya bar su da hankali irin namu, da ba su ciwo mana ba. Tsuntsu babu wanda ya fi shi sammako. Manzon Allah yake ce mana law annakum tatawakkaluna ala Allah, da kun kasance kun dogara ga Allah haƙƙa tawakkul, matuƙar dogara, sai annabi ya ce larzaqakum kama yarzuqu at-tayr, da Allah ya yi muku arziki irin yadda yake ma tsuntsu arziki. Sai ya ce ta gado himasan, tsuntsu zai waye gari bai da komai a ciki sai tsabar yunwa, amma wata rahuhu bi tawana, wallahi zuwa yamma sai kaga har da guzuri. Wanda akwai bishiya a gidansu ya rika zama a wurin ya kallo, in tsuntsu ya haihu ya yake yi, kaga in ya dawo ƴaƴansu ta fuka-fukai suna mai barka da zuwa, kaga ya ta musu dure na abincin da Allah ya sa ya samu. In kana da gona, ka je kai kallo inda tururuwa a kusa da wurin, kaga hikima da Allah ya ba tururuwa. Yayin da kai noma kana girbewa, tururuwa za ta zo ta ɗiba abin da za ta ci na shekara ɗaya. Akwai raminta a ƙarƙashin ƙasa, duk wani da yake cikin gidan tururuwa a lokacin aiki ya gan shi ba hutu, sai an yi ta tara wannan abincin har na shekara. An gama tarawa, shugaban tururuwan za ta yi musu magana, amma ba za mu ji ba. Za ta ce yau aikin da za a fara daga yau, duk wani hatsi da muka tara za a cire mai hanci, saboda in ba a cire hancin nan ba ana ruwan sama, ruwan farko, duka wannan hatsin zai tsara, zai tsaro, zai ciyawa. To ana cire mishi hanci fa babu yadda za a yi tsara. Ka duba hikima da Allah ya sa ma dabbobi.
me yake nuna mana? Yana nuna mana mu mutane mu shiga taitayin mu, saboda mu Allah ya ba mu annabi Muhammad, mu Allah ya ba alqur'ani, za a tambaye mu akai. Sanafurugu lakum ayyuhas thaqalan, Allah ya ce ta sannu za mu tsare ku, za mu tiske ku, za mu yi muku jajiben ya ku nauye-nauye guda biyu, bi ma'ana mutum da aljani, mutum ɗan adam da aljani duk sai an tambaye mu. Ya ku bayan Allah, daga cikin falala da daraja na juma'a, sunna ne na manzan Allah zuwa juma'a da wuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu duk wanda ya je juma'a da wuri za a ba shi lada da daraja da kima kamar wanda ya ɗauki kuɗin shi ya sai mafi daraja mafi tsada na raƙumi, ya yanka naman, ya feɗe, ya raba naman ga bayan Allah saboda Allah. Duk wanda ya je juma'a da wuri a karan fari shi za a ba wannan matsayin. Wanda ya zo a karo na biyu za a ba shi daraja da lada da kima na wanda ya sai katon bijiminsa ya yanka ga bayan Allah, ya feɗe ma bayan Allah, ya raba ma bayan Allah saboda Allah. Wanda ya zo a karo na uku za a ba shi lada da daraja na wanda ya je ya sai tinkiya ko rago, ya siya, ya yanka, ya feɗe, ya raba ma bayan Allah saboda Allah. Wanda ya je a karo na hudu za a ba shi lada da daraja na wanda ya sai kaza ko zakara, ya yanka, ya feɗe ko kuma ya fige, ya rarraba naman ga bayan Allah. Wanda ya je na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a ba shi lada da daraja wanda ya sai kwai, ya raba shi ga bayan Allah, kwai kwaya daya. Saboda Allah, wa zai hada kwai da rago ko tinkiya? Ai ba zai yi ba. Wa zai hada rago ko tinkiya da sa? Ba zai yi ba. Wa zai hada sa da kaza? Ba zai yi ba. Wa zai hada sa da raƙumi? Ba zai yi ba. Ashe duka akwai bambance-bambance a ciki. Na farko, a yi wurƙaƙƙen raƙumi wanda ya kai ya komo, in Allah ya yarda ba zai gaza naira miliyan 3 ba. Ashe ko ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wanda ya samu rikakken sa lafiyayye wanda ya kai ya komo, in Allah ya daba zai gaza naira miliyan 2 da wani abu ba, ko miliyan 1 da wani abu ba. Haka rago rikakke, in Allah ya daba zai gaza naira 100 ba, ballantana a zo to ko 200 in ji alaramma, ballantana a zo maganan kaza, ballantana a zo maganan kwai dai dududu tsananin tsadan shi, duk da yanzu ana tsadar rayuwa, ba zai wuce 200 ba. Anya 200 zai daidai da miliyan 3? Kaga la yastawi yana matsala, ba za zama ɗaya ba. Ya ku bayan Allah, daga cikin sunnan manzon Allah zuwa juma'a da wuri, wallahi wannan falalan da wannan ladan da wannan alhairin, wallahi in ka same shi ka more. Account ɗinka na alhairi na lada wallahi zai ƙaru a rana ɗaya, a ranar juma'a. Har ila yau daga cikin alhairi da falala na ranar juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani lokaci, akwai wata sa'a wanda duk wanda ya roƙi Allah, ya yi ma Allah magiya, ya yi ma Allah kirari, ya roƙi Allah a ciki, direct Allah ya amsa. Wasu malamai suka ce lokacin da liman yake kan mumbari yana addu'a. Wasu malamai suka ce yayin da gari ya waye ranar juma'a. Wasu malamai suka ce bayan sallar la'asar. Amma ittifaqan al'ulama shine ba'da salatul asr. Tun daga bayan sallar la'asar kai ta addu'a,
kakka daina har ya zuwa faɗuwar rana, ka dace da lokacin da ikon Allah. Ko me ka roƙa Allah ya amsa. Daure cije roƙa ga yama Allah. Ranar juma'a take da wannan falala. Daga cikin falalan juma'a jama'a, duk wanda Allah ya karɓi rayuwar shi ranar juma'a ba za a yi mai tambaya kabari ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace duk wanda aka karɓi rayuwar shi ran juma'a ya huta a tambayan kabari. Mu ko duk yayin da muka zo zamu yi ma sallah, daga cikin addu'an da muke ma yayin da muke ma sallah cewa muke Allahumma sabbithu indal mas'ala, Allah ka taimake shi wurin ba da amsan tambayin da za a yi mishi. Yayin da muka gama rufe ka annabi Muhammad, ana gama rufe mamaci za ka ga yayin da za a juya sai ka ji ya ce istaghfiru li ahikum was'alu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Istaghfiru li ahikum, ku nema ma dan wannan naku gafaran Allah, was'alu lahu tasbita, ku roƙan mishi Allah tabbatuwa akan tambayoyin da za a yi mishi, fa innahu al'ana yus'al. Yanzu nan muna juyawa muna fita, wallahi mala'iku za su duro wurin, za su fara mai tambaya. Kai ko in ka mutu ran juma'a ko ka mutu daren juma'a, yau alhamis rana na faduwa ka mutu, ba wannan tambaya a kanka. Amma in ka mutu wata rana aka rufe karan juma'a sai an ma tambaya, don ba juma'an ka mutu ba. Ya ku bayan Allah, mu yi kwaɗayi mai fata Allah ya karɓi rayuwar ran juma'a. Tana da alhairi, tana da falala, tana da albarka. Kai daga cikin alhairin juma'a malamai ke cewa yau juma'a Allah ya karɓi rayuwanka, da 'yan uwanka za su kyauta maka, su yi ma gudunmuwa, su yi ma alhairi, su yi maka komai, su yi ma wanka, su ɗauko gawanka su kawo masallacin juma'a domin ka samu mafi alhairin addu'a da bayan Allah za su yi maka. Juma'a daga cikin alhairin ta ba mutane kaɗai ke ba, akwai aljanu. Sai dai ba za ka gane ba, ba za ka fahimce su ba, za su shigo ka ga irinka da komai, amma wallahi aljani ne baka sani ba. Aljanu suna zuwa juma'a, yana daga cikin falala. In Allah ya ma arziki gina masallacin juma'a, wallahi ka more, wallahi kai arziki. Duk abin da Allah zai tara maka na alhairi, wallahi in ya tara ma gina masallacin juma'a, ka more, ka samu alhairi. Daga cikin falala da alhairi na ranar juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsoratar da mu, ya hana mu yayin da liman ya shigo masallaci ya ce assalamu alaikum rahmatullah, ya zauna ana gama kiran sallah ya miƙe. Wallahi in ka kuskura kai magana da wani, manzon Allah ya ce kai lagau. Kana kuskura liman ya hau munbari kai magana da wani, kai lagau. Hadisin da ya zo a cikin bulugul maram kitabul juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana man laga fala juma'ata lahu, duk wanda ya lagawo bai da juma'a. Sai mene? Sai dai a bashi ladan yayi sallan azhar. Wallahi ba dadi a ce kanin miji yafi miji kyau, in ji mata. Ko da dadi a ce kanin mijinki yafi mijinki kyau, ai ba dadi in ji su. Kaga ya nuna mana kamewa daga surutai ranar juma'a, wallahi ba alhairi bane. Abin mamaki sai muka zama kaman irin waɗancan, suna surutai, suna kiɗe-kiɗe, suna wasu abubuwa, kai har zikire-zikire suna yi wanda ma anzalallahu biha min sultani. Wai su da suna san manzan Allah, wallahi kin shi ne, ba sunnan shi suke bi ba. Dan fodiyo yake cewa law kana khairan la sabaquna ilai, da alhairi ne da an samu magabatan mu sun riga mu akai. Da yake ba alhairi ne ba fa, babu wanda ya gabace mu akai. Daga cikin matsala, satin da ya wuce ran juma'a rana irin ta yau, kun ga yadda aka yi canje-canje na limamai gaba daya na Zaria. Wallahi abin kunya, abin mamaki,
a masallacin nan namu a nan waje wallahi kaga al'umma inda suke ta miyagun surutai wanda surutun ahlus sunna an ce zai zaka ce ƙarya ne. Me suke faɗi wai duk mene hukumar masallacin nan za su rika sa abu su saba. Ku lura mana yaushe aka yi ma malaman nan limaman nan waya, a ina aka yi musu waya su zo a yi canje-canjen nan, shirye-shiryensu yaushe suka gama rubuta hudu ba, yaushe suka zo, amma wai ana hudu ba, faransifal yana hudu ba, amma wallahi al'umma na ta surutu. Duk menene za a rika tsawaita ma al'umma, duk menene za a yi kaza, duk menene za a yi kaza. Wallahi tallahi kuma abin mamaki mutane ga su kaman masu hankali amma ba hankali. Ina daɗin shi, ina alhairi shi, idan an idar da sallan juma'an ina zaka? In ka gama sallan juma'an Allah ya ce bai karɓa ba, ka ci riban mene? Kar ka manta mun karanto ɗazu, Allah ya ce ka rufe shagonka, ka rufe gonanka, ka rufe duk wani mu'amalanka, mu zo mu haɗu a masallaci ɗaya mai juma'a. Amma kai ka lalace, ka koma duk ka rufe komai naka, ka zo ko masallacin sai ka lalace, ka buge da mene da wannan muyagun surutan, kaga dulladin ka lalatar, ka watsar, ka haramta ma kanka. Ya ku bayan Allah ahlus sunna kamewa suke yi, duk wani abu tambaya suke yi. Wallahi sahabban manzan Allah duk abin da zai faru tambayar manzan Allah suke yi, abu kaza da ya auku ya zami ko menene shi, kai wata wannan tambayan annabi suka yi ya zami. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ya isa, Allah ya ce wa yas'alunaka anil ahilla, tambayan manzan Allah suke yi game da jinjirin wata, ya yake fitowa, ya yake girma, ya yake kaza, ya yake kaza. Annabi Allah ta'ala ya gaya ma manzan Allah ya ce gaya musu qul hiya mawaqitul linnas. Shi wannan wani irin lokaci ne Allah yake sanya wa mutane dalilin shi. Wal hajj, daga cikin lokacin akwai aikin haji. Watan kaza za a yi ramadana, watan kaza za a yi zulhijja, watan kaza safar, watan kaza shi ne ba. Ko mene sahabban annabi tambaya suke, babu wani abu da suke yi da ka tambaya suke. Wallahi ga amsa sun sani, manzon Allah zai zo zai ce masahabbansa shin ya kaza yake, sai ka ji sun ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon Allah su kaɗai suka sani. Sun fa san amsan, sun sani sarai, amma sun fi so su ji a bakin annabi saboda su aikata. Kai fa ka ce koyi da annabin za ka yi. Me fassarar izalatul bid'a? Shine gusar da duk wani bid'a, shine izala, gusar da duk najasa. Kaman ka ce izalatun najasati an sobul musalli wa badanihi wa makani, shine fassarar izala. Gusar da duk wani bid'a shine izalatul bid'a. Ka kuma dawo ka ce wa iqamatu sunna. Wallahi ni ba abinda zan tsayar a rayuwa na sai sunnan annabi, saboda Allah ya ce mana qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce mana qul inna salati, gaba ɗaya sallan nan da muke yi, wa nuski da yankan duk da Allah ya hore mana muke yankawa, wa ma hayaya da rayuwarmu gaba ɗayanta, ko me muke aiwatarwa a rayuwarmu, lillahi rabbil alamin, ga Allah take. sai mun tambayi Allah da manzon Allah ya zani. Allah nan la sharika la, ba ma muke shirka, wa bizalika umirtu, akan haka aka umurce mu, wa ana awwalul muslimina, mu ne farkon masu miƙa wuya a cikin al'ummar manzon Allah. Kai da kace ka tsaya a haka, ka dawwama a haka,
duk mene za ka zo masallaci ka ɓata aikinka ko da za a kai karfe 3 ba a yi juma'a ba ya haƙuri daure cije kama bakinka kai in ka ga wani ma yana surutu ka ce yi shiru annabi ya ce faƙad laga kayi lagau duk wanda yake surutu yi tsit sami shi ido kar ya ɓata aikin shi ya ɓata naka Allah yake ce mana ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasulahu wa la tubdilu الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر ولا تبطلوا أعمالكم Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wadanda kuka yi imani da Allah sai Allah ya ce atiiu Allah wa atiiu rasul ku yi ma Allah da'a ku yi ma manzan Allah da'a wala tubdilu a'malakum wallahi kanku kuskura ku bata aikin ku ga aikin kun zage kun yi amma kuma ku dawo ku bata Allah ya ce wala takunu kallazina menene nasu wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum أولئك هم الفاسقون أولئك هم الفاسقون ولا تكونوا كالذين نسوا الله kar mu kasance cikin waɗanda suka manta da Allah Allah ya gaya ma ga dokan shi sai ka ce ban so ka manta da shi manzon Allah ya gaya ma ga tsari ga dokan da Allah ya ce ka ce ba ni so Allah ya ce ka kasance cikin su fa an sahu an fuso sai ka mantar da kanka ka manta ma dalilin halittanka to irin waɗannan sai Allah ya ce ula'ika humul fasiqun su ne fasikai ya ku bayan Allah daga cikin falala da daraja na juma'a ba a surutu ba a magana ana sauraron liman ne kadai ya fara huduba tun daga farko zuwa ƙarshe shine sunna na juma'a na gaba jama'a duk yayin da limami ya sallame sallan juma'a sunnan da manzon Allah ya koyar da mu zaka yi azkar ɗinka astaghfirullah Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wal ikram ayatul kursi Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum zuwa ƙarshen ta wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al aliyyul azim ka gama kai azkar ɗinka dauke da dumanka ko shimfidan ka yi gaba ba sunnan annabi bane ka kabbarta kai lafila duk wanda yayi lafila bayan juma'a ya saba ma manzon Allah kamar ranan idi ne in kai ne na farkon zuwa masallacin idi ka shimfida da dumanka haramun ne ka kabbarta kai lafila me za ka yi sai dai kawai ka zauna tsit ka jira har kowa ya zo har liman ya zo ya ba da sallan idi ya gama ya hudu ba ashe komai a cikin addinin nan sai mun koya ba da ka ake ba ya ku bayan Allah masu alhairi masu albarka mu tsara kawunanmu daga waɗannan abubuwa ba za su ɓata mana aiki daga cikin sunna na sallan juma'a jama'a duk yayin da aka ce mana ga liman ya zo ya idar da sallan juma'a to babu yadda za a yi ka yi lafila ba za ka yi lafila ba babu yadda za a yi ka yi lafila in za ka yi lafila za ka zo da wuri ne ka yi lafilfilinka ka yi tsab in za ka yi 2 ne ya yi in 4 ne in 6 ne in 8 ne iya yadda za ka yi alhamdulillah ka gama ka kammala zauna liman ya shigo a ci gaba da hudu ba gaba na gaba jama'a ranar juma'a daga cikin alhairinta da falalanta babu yadda za a yi daga cikin sunnan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ranar juma'a shine ana so ka karanta suratul kahfi ranar juma'a shi ma a cikin sunnan shi sallan asuba yana karanta suratul kahfi a raka'an farko iya abin da ya samu daga aya ta farko ko zuwa aya 10 na suratul ana so ka karanta suratul kahfi ranar juma'a in gari ya waye ka karanta suratul kahfi daga aya ta farko zuwa aya ta 10 ana so ka karanta ta sunna ne na manzon Allah
a sallan asubahi na ranar juma'a manzon Allah ya kasance yana karanta suratul sajada raka'a na biyu kuma yana karanta suratul insan hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Waɗannan sunnoni masu falala masu alhairi in muka rike su insha Allah za mu yi juma'a al-maqbula, juma'a karbabbiya. Amma wallahi abin kunya masallace namu ahlus sunna wai kaje kana surutu, ballantana wai liman ya zo an ƙara lokaci ko bai hudu ba da wuri ba, wai kaje wai kana surutu. Ka ko san matsayin mai surutu? Wallahi kai lagau. Duk wanda ya lagau annabi ya ce bai da juma'a. Yaushe za ka yi asaran aikinka? Yaushe za ka ɓata aikinka? Ka zagi ka yi aikin. Daga cikin sunnan juma'a, rana na juma'a daga cikin sunnan ta jama'a, ana so duk wanda zai je juma'a yi wanka. Wani irin wanka? Irin wankan da kake yi na tsalki in janaba ta same ka. Ka yi wankan ka lafiyayye, wurin baki ka kuskura baki, ka zubar, ka shaƙa, ka fyace, ka zuba ruwa, ka jiƙa kanka, ka murje, ka zuba ruwa a kanka, ka wanke, ka ƙara har sau 3. Yadda kake yi a wankan janaba haka ake so ka yi yayin da za ka zo juma'a. Sa'an nan daga cikin sunna na ranar juma'a jama'a, ana so ka tabbatar da ka yi ƙoƙari ka sa ahsanus siyab, mafi kyawun tufafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana ahsanus siyab albayat, mafi kyawun tufafi sune farari. Sai ya ce li'annaha tukaffinu mautakum, domin da shine kuke rufe mamatanku. In Allah ya hore maka fararen riguna ka rika yawaita sa su ran juma'a. Amma ba wasu ba, su suna sawa ran juma'a ne saboda tsafi, saboda bokanci. Malam Alhaji ya ce musu su rika sawa farar riga ran juma'a. Kaga wannan matsafi ne. Ko yar mairo ta ce a rika sawa ran juma'a, kaga wannan tsafi ne. Ko mai gobe da nisa ya ce maka wannan tsafi ne, sihiri ne. Wala yuhliku sahiru haisu ata. Da sauran muyagun abubuwa, da masu bin magiro, da masu bin kaza ga sanan dai muyagun abubuwa, wannan ba alhairi bane, ba addini bane. Shirka ne da muyagun abubuwa na bid'o'i. Daga cikin sunna na ranar juma'a jama'a, ana so ka tsaftace kanka, ka taje kanka, ka kyara gemunka das, ka fito tsaf abinka. Wataƙila gorantaka yayi ma yawa. In Allah ya ma baiwa da arziki kamar yadda Allah ya ba alaramma, asirinka a rufe, wasallan wa kitabi, sai kawai ka dawo masallacin juma'a daura aure. Asirinka a rufe, ka fito da kyakkyawan shiga, alhamdulillah. Kakkaje juma'a kaman wata shinkafa da ake ci zamanin da buza gadi, ka fito bakin kirin, ba alhairi. Kar ka zo juma'a, ka zo masallacin juma'a kana wari, na kusa da kai yana haka ya ce ka, ba alhairi. Ka fesa turare. Sunna na manzon Allah yana yawan fesa turare. Aka tambaye manzon Allah duk duniyan nan me ka fi so? Sai ya ce turare da mace ta gari. Ashe turare yana daga cikin abin da annabi yake so. Kai ma ka so mana. Kai ma ka so mana. Ya zaman to kai wankan ka tsaf, ka taje gemu, kai kum, kai komai, ka fesa turare, ka fesa a jikinka, ka fesa a riganka, madalla da kai. In kana da yara daga cikin sunna, ka yi kokari ka zo da su juma'a, su koyi zuwa juma'a, su san me ake kira juma'a, saboda babu sallan azhar a wannan rana. Kowa ya taho ya zo masallaci a yi juma'a. In ɗanka ya buɗe ido ya gane inda kake juma'a, wallahi ko ka mutu ba za a canza aƙidan shi ba, a nan zai dawwama yana juma'a. Amma daga cikin sakacinmu da wotanmu sai mu ce je ka inda kake so, inda yake so za ka ga abin da baka so kai kuma. Wallahi in ya ɗauko muguwan aƙida za ka sha mamaki, zai wahala ka iya canza mishi wannan aƙida,
saboda ya ɗauko ta tun yana ƙarami. Annabi ya ce hibzul gulamar sagir kan naƙashi fil hajar wa hibzul rajulu ba'da ma yakburu kal kitabati alal ma. Manzon Allah ya ce haddan yaro ƙarami kamar rubutu ne a ruwa. Duk wanda ya rubuta a ruwa kafin ya gama din ya ɓace. Haddan ya mutum babba a ruwa kaman ka rubuta ne, duk wanda ya rubuta kafin ya gama rubuta din na ya ɓace. Amma haddan yaro ƙarami wallahi kaman ka rubutu ne a kan dutse ba zai ɓace ba. Ku rika zuwa da yaranku masallatai su gane inda kuke sallah, su gane aqidanku salimiya da kuke kai, aqidan qala Allahu qala Rasulullahi qala sahaba. Wallahi ma dalla da kai. Daga cikin sunna na ran juma'a kayi kokari ka rika yanke kumba, kakka rika barin kumban ka zako koyi ne da arna da yahudawa. Annabi ya ce mana khaliful yahuda wan nasara, ku saba ma yahudawa ku saba ma nasara, kakku rika kamanceceniya da su. Daga cikin alhairi na ranar juma'a jama'a, duk wanda zai je juma'a yayi kokari ko da shi kenan mai kudin yayi kokari ya wanke tufafin shi, ka wanke ta fito das tsaf, ka taho ka zo juma'a ka nemi ladan ka a wurin Allah. Gaba na gaba daga cikin alhairi da falala na ran juma'a, ka yi kokari in Allah ya baka iko ka daure ka cije ka sa hankalinka da natsuwanka kawai abinda nema yake faɗi, kar kai tunanin komai a duniyar nan. Ɗazin alaramma yake karanto mana ƙulma inda Allahi khairun min Allah wa min tijara. Wallahi arzikin da yake gurin Allah ya fi alhairi sama da wannan kasuwancin naku, sama da wannan wasannin da ake yi, domin wallahu khairur raziki, Allah shine mafi alhairi mai azartawa. Har ila yau jama'a, ranar juma'a tafi kowane rana falala, tafi kowane rana falala. Daga cikin falalanta aka ce duk mu rufe masallatanmu mu tare a wuri ɗaya mai sallah. Malam dan masanin rufe naka, alaran mu rufe naku, malamin mu Malam Aminu ga ya ce rufe naku na dogon koli, kai ma rufe naku, kai ma rufe naku, duk mu haɗe mu saru mai juma'a. Zuciyanmu ɗaya, aƙidanmu ɗaya, mu tashi da murya ɗaya, mu ji saƙo na mako da liman zai gaya mana ɗaya, kowa ya je ya aiki, saboda mu haɗu mu tsira a gaban Allah ranar alkiyama. Daga cikin abubuwan da zai auku ranar juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana alkiyama za ta tsaya ne ranar juma'a. Wata juma'a ne? Allah ta'ala shi kadai ya sani, Allah ta'ala shi kadai ya sani, amma ranar juma'a za ta tashi. To tun da ranar juma'a za ta tashi, shirya gyara kin tsazo juma'a, ɗan ranar ta tashi alhamdulillah. Ya fi ta tashi kai kana kasuwa, ya fi ta tashi kai kana wurin kamfen, ya fi ta tashi kana gantali, ya fi ta tashi kana wurin lalacewa, ta tashi da kai ana juma'a masha Allah. Shi yasa daga cikin sunnan manzon Allah yake yin azumin litinin da alhamis. Aka ce me yasa kake azumin litinin da alhamis? Yace litinin dalilin azumi na saboda rana aka haife ni. Alhamis ba yace saboda ranar alhamis ake tattara ayyukan bayi gaba daya a kai shi zuwa ga Allah. Allah zai duba zai yi makin. In ya kasance gobe juma'a kiyaman ta tsaya, an riga an huta, dama an riga an gama makin. In ko da saura a ci gaba, watan wata rana dai za ta tsaya. Likulli atin wa kullu atin qaribun. Duk abin da aka ce zai zo wallahi zai zo, in ji larabawa. Wa kullu atin qaribun, duk abin da aka ce gashi zai zo to kusa yake, kaman ya zo ne, kamar gashi ya zo ne. Daga cikin falala da alhairi na ran juma'a jama'a,